zauna daga nan ba inda zan je. Kai to babayi wani fasu babayi da uwarsa babayi wani Allah babayi wallahi kai muna godiya. A'a ba tukunna, kada ku gode tukunna, ku bari sai mun gama. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba ilimin addini ko na bokun ga da ya zan banza sai da an kai ja'in jashin yayi sakandare ko bai sakandare ba. Bokun ga da ya zan banza gidan kowa akwai dan boko yayi banza yace to ko bokun ga da ya zan banza sai da an ka hakkotu sai da an ka zo wai Buhari ya kammala sakandare ko bai kammala, yace to mutumin da bai da ilimi gaba bai da ilimin baya a zai asa shi gaba kuma al'amari yayi kyau. Shi yasa kun bi al'amarin ga yayi kyau baya kyau, ba haka an kaso ba kanin miji ya fi miji kyawo. wa fir'auna wa abu jahal wa hamana wa namaru wa bahari wa ja'ahu jahannama abadan ya